ko zai sai dinga taya ki samu. Ni a is the shisha. You fa who is you? Dallaware ba na son wani waye. A sati mai zuwa cikin shirin Me kuma zaru an fara kina. So wallahi ko ka fito min da wayata ko kuma in miki figar ma an tafiyar bakar kaza wallahi. In ka je ka dawo ba ka kudin larabar ka ba sai da shekarar da ta fi ka kyan gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Dan kowa sabon salo.